manzon Allah ko su maganganu da suka yi da shi ne bayan ɗariƙa da ya bashi to akwai maganganu da suka tattauna. Na farko da ya ga kakansa manzon Allah sai ya ce masa ka ajiye duk abin da ka samu a wajen shehunne na ɗariƙa, ni ne shehunka daga yau kuma ni ne murabbinka, sannan kuma kana daga cikin yardaddin Allah. Haka manzon Allah ya gaya wa Sheikh Ahmadu Tijjani. Sannan ya ce masa kuma ita wannan ɗariƙa dawa zan bewa. Shehu Tijjani, manzon Allah ya ce da Shehu Tijjani ka bewa wanda baya saba wa Allah, sannan kuma ka bewa wanda yake saba wa Allah sai kai masa nasiha. Nasihar ita ce babu shan taba, babu zina, babu shan giya, sannan kuma a tsaye da sallah da karatun alkur'ani ko ba a saba wa iyaye. To kaga